nake Allah ya sa an gadar lailatul qadar jiya na je tarawih tahajjudi to kisan karfe nawa na tashi karfe 2 ko bacci ban ba wallahi raka'a bi kin ga aka muka dinka sallan nan sai a rabin awa a tsaya fa ina ga ya hajiya bacci tai ni ko kin san addu'a da rinka yi fa Allah ya sa in tsinci kuɗi wallahi wallahi addu'a na rinka Allah ya sa kuma zan tsinci kuɗi wai ce maka zaka tsinci ai abin da kake neman Allah ne tsinta kuɗi da ne ake tsinta kuɗi to wannan nake so na gani in lailatul qadari to wallahi ya jiya ba ta iya raka'a ɗaya ba dadewa shafi ɗaya da rabi suke yi shafi ɗaya da rabi manya ma wallahi guduwa suka rinka yi na rantsa sai kiga mutum ya dau da dumar sa ya tashi ya tafi sa wallahi inda muka tsaya wallahi sauro cizon me rinka yi amma Allah ko so sawa ba sabida to kin gani ko abin da sauro ya mun to kin gani ake muna tare ita hajiya ai ba za ta yi ba wallahi na tsinci kuɗi sai na baki 500 wallahi Allah don dala ba tsinta ba misi yare ni bacci Cazon Allah ya ban kuɗi wallahi ko to yake kuɗin kana kwance zaka same su to ina ruwanki ita wayar da ka karbo da zaka dinga biya kuɗi a hankali ya zaka yi da ita ai mai musu da wasu zan wallahi in cika musu su ban babba'i wallahi ko na je na siyo a wani wajen gashi gura nan da yawa inda ake ai kawai ni cewa nake Allah ya sa tsinci kuɗi wanda ba zan ma iya kashe su ba kawai wanda ba zan ma Aisha nake wanda ba zan ma iya kashe su ba saboda yawan Allah ya sa ka tsintu 30